ga baiwa Ramlat gayu diyajar Kanawa. Ladabi biyayya Diya ta Kanawa, tana yi wa kowa ba sai an faɗa ba. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Ramlat gayu ta zarci mata, kaken ɗabi'a kwarjini akwai ta. In ta yi wanka kwai na ta gitta sai an ambace ta. Mai kyau na hanci Diya ta Kanawa, ko da a mata ita ta yi daban. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Zakanya ta mata Ramlat ƴar Kanawa, haƙuri gare ta mai kyan hali ce ba ta yin ɗagawa. Ladabi biyayya take yi wa kowa, ilimi gare ta Diya ta Kanawa, ga ƙaunar ma'aiki manzo shugaba. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Ramlat Kanawa mai farin jini ce ga maza da mata, sannan doguwa ce in ta sanyo a tamfa kamar jar sarauta. Masha Allah alaiki, in kin yi daban a mata. Diya ta Kanawa, Yargatan umma shalele ga abba. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Ramlat gayu diyajar Kanawa. Diya ta Kanawa, Diya ta Kanawa. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Diyar asali ce Ramlat gimbiya, mai kyau da kyalli zinariya. Tauraruwa ce hasken duniya, ko a ina ka ganta ta kuna ta daidai. Diya ta Kanawa, Yargayin Kanawa mai kyau da haiba. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Ramlat jar Kanawa Allah tsare ki, birni da ƙauye duka ana yabanki. Maza har da mata duka suna faɗinki. Ni Bashir shi ya sanya ni na yi baitukanki. Diya ta Kanawa, Allah ya biya miki duk bukatunki domin shugaba. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Mai kyau da tsari Ramlat doguwa, mai farar zuciya ce tauraruwa. Kyawun halinki kowa na yabawa, anan za ni barki Ramlat doguwa. Diya ta Kanawa, Ko a ina ka ganta haske za ya bullo. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Yan mana daga naku bash big boy, lambar waya 09454036 ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai tuntuɓe mu aka wannan lambar. Sai na ji ku masoya maza da mata. Ramlat za mu gaida, Ramlat gayu diya ƴar Kanawa. Ramlat zani gaida, Ramlat gayu diyajar Kanawa. Ramlat